Gima da aka dan gora nan jiya. Ai hadda wani abokin ya nake baka labari yaran an sare shi a nan wurin. An kara mai sara a nan wurin. Aha ba. Yanzu ina asibitin Aminu Kano ai. Kasa mai amfani da gima yaran kana kawai ka zo sun ga rigima yaran. Gaskiya haka bai da wani amfani. Wallahi akwai kuma shi ma wani abokin shi ma kwanaki ya zo har dake da suka zo muka gaisa da su ka gane. Wai biran mai naji kuna yi ne. Wallahi rigimar laka dan gora akai sare-saren nan ka san ta taba mu har da abokaina Allah aka dan sassara. Ai mun ji labari mu ma rigimar nan. Ai da mu ai kusa da ku ne ai. Ai ba ka ji ai mu ma irin wannan ba ta taba faruwa da mu. Dan Allah. Wallahi. Amma ai lokacin muna shan dayi kaji ko? Ai lokacin muna shan dayi cikin dare. A dajin. Hai a lokacin sai muka ji karamu yana haushi. Ai muka ji karamu yana haushi. Hai muka fito gaba daya. Hai da ni, hai da balli, hai da babba, hai da kire, hai da rabe. Kana ji ko? Muna fitowa mun kai mu 23. Hai muka zo kawai muka ga hai ashe kauraye ne su uku kowanne hai da sanda hai da wannan abun mai kamar lauje. Hai kawai muka kama faɗa muka dinga faɗa nake gaya ba. Hai da ƙyar suka koye wallahi. Yayi za muka dawo gari. Kace ku ne ku kore shi. A suka kore mu. Mu 23 da ƙyar suka kore mu. Amma fa kun yi kokari. Kwarai ku 23. Mutum uku suka kore ku. Iyalin. Yanzu kun bayar gas. Mun dawo yin gari.